Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf yanzu ya kake ji a ranka? Babu shakka yau rana ce ta farin ciki. A sosai ma kuwa, amma tunda yanzu ka zama gwamna ai dar ne. Kai, amma fa ka sha gwagwarmaya a baya. Manta da abin da ya faru a baya. Ka rike gaba. Gaskiya ne wannan mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. To kai kuma fa Mr. Gawuna. Ni kuma na ce Allah bani da wata dabara kuma bana yin kwana a kanta. Gaskiya ne wannan wallahi ka gama komai tunda har ka ambaci Allah. Duk wanda ya san Nasiru Gawuna ya san makomar mu tana gurin Allah subhanahu wataala. Wannan gaskiya ne, to amma me yasa baka taya Abba murna ba? Ka mai fatan alkhairi. Tun ma kafin aje kotu ai na mai fatan alkhairi. Wannan gaskiya ne, haka ne kuma, to amma yanzu a jam'iyyar ku gashi an kada kai wanwas. Yanzu ya zaka yi kenan, me za ku mai da hankali akai? Abin da za mu mai da hankali a kai shine mu yi wa Allah subhanahu wataala godiya. Abin da mutum ya shuka shi zai girba. Gaskiya ne wannan mai gida Rabi'u Musa Kwankwaso, to amma menene hujjar ka na yin wannan maganar? Ƙarya fure take bata yaya. Haka ne kuma wallahi daman ƙarya fure take yi bata yaya sai dai ta gaji ta daina yi. To amma fa kada ka manta tare da kai da Ganduje kuka fara kafa jam'iyyar APC a Kano. Na sani tare muka kafa APC da shi. Gaskiya ne mai gida, ai kun dade kuna gwagwarmaya. Mu ne shugabannin kafa APC a wannan ƙasa tamu. Wannan gaskiya ne, yanzu dai gashi daga ƙarshe kun yi nasara, an je kotu kuma an gama komai. Kuma alƙalai sun yi gaskiya, kuma duniya ta zauna lafiya, Najeriya ta zauna lafiya. Wannan gaskiya ne, dan da Abba gida bai ci ba to da akwai ƙura fa a Kano. Wallahi har na tuna lokacin da kake gwamna ma. Komai da lokacinsa. Gaskiya ne wannan, komai da lokacinsa, yanzu gashi ka wuce kamar ba a yi ba, yanzu sai dai kawai ka dinga ba da shawara. Tun kafin a kafa gwamnati nake cewa zan ba da shawara kuma na bayarwa daidai gwargwado. To ai shikenan wannan ma ai yayi, mai girma gwamna yanzu me zaka iya cewa akan gwagwarmayan siyasa? Siyasa daban, wato yi wa al'umma aiki daban. Wannan gaskiya ne, saboda duniya ta tabbata kuma ta shaida cewa kai aiki ka zo yi mai mutanen jihar Kano ba siyasa ba. Amma Nasiru Yusuf Gawuna kai bai zaka iya cewa akan wannan maganar? Sakona ga al'ummar jihar Kano shine mu zauna lafiya. Kuma ba zan yi ba. A'a Rabi'u Musa Kwankwaso, kai a ce haka tunda yanzu ai rikicin siyasan ya kare, tunda da yanzu ku kuka ciko. Ai shikenan ya kamata a duba shawarar shi. Kar ka damu da wanda yake ba da shawara. A'a ya kamata su ma da ya ɗauki shawararsu a matsayinsu na 'yan gwagwarmayan siyasa, kuma wanda ya fito takarar gwamna bai ci ba, ya kamata a ɗauki shawararsu saboda kar tafiyar naku ya samu targanda. Wani tangarda, muna nan muna tafiya, suna yin jama'iyyarsu muna jama'iyyar mu. To ai shikenan, na ce mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya kake ganin shawaran Gawuna? Ba Gawuna shi kadai ba, dukkan waɗanda suka yi takarkaro a baya su taho mu zo mu haɗa kai. Gaskiya dai kan gwara su zo a haɗa kan nan, saboda kada zaɓe ya zo na gaba kuma a kada ku. To ka bari sai an lokacin yayi tukuna sai mu gani. To amma me yasa ka ce haka? Gwamna shine gwamna. Kowa dan ba da shawara ne. To ai shikenan, tunda yanzu kun yadda a haɗa kan, ai magana ta ƙare. To amma mai girma gwamna kake kallon jihar Kano a yanzu? Babu jiha a arewa da wato martaba ta manyan mutane da tijai ta lalace irin jihar Kano. Wannan gaskiya ne, kuma domin a gyara hakan dole sai an haɗa kai an dage, saboda babu wani mutum ɗaya da zai ce shi zai iya. Wannan haka yake, kaga dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe tukunna, amma insha Allah in Allah yadda a wannan gwamnatin mai albarka. In Allah ya yarda martabar jihar Kano za ta dawo, in Allah ya yarda tarbiyyar matasa za ta dawo yadda ya kamata. Gaskiya dai kan gwara tarbiyyar nan ta dawo, a daina rawar banjo da yawon kwalta. Rashin mafaɗi ne. Wannan gaskiya ne, rashin mafaɗi a da ba, amma yanzu a jihar Kano ta more tunda ta samu jajirtaccen gwamna. In Allah ya yarda duk wannan kashe-kashe ko sace-sace ko rashin ayyukan yi ko talauci da ya addabi mutane, in Allah ya yarda za a yi maganin su. Ci gaba da addu'o'i. Gaskiya ne wannan Nasiru Yusuf Gawuna, a ci gaba da addu'o'i. To amma me zaka ce akan mutanen da suke ta faɗin cewa wai ka sha kayi an buga ka da ƙasa, me zaka ce akan su? Kowa ya sani cewa Allah shine mai yi kuma shine wanda ya yi wannan kaddara. Wannan gaskiya ne, to Allah dai ya sa mu dace, Allah zo na da jihar Kano lafiya, Allah ya ba mu mai girma gwamna ikon yin adalci. Amin ya Allah.